Turka shi lamari fa girmama yake yi. Ƙarshen mawaƙi Dauda Kahutu Rara a cikin jihar ta Kano ya fara zuwa, inda a yanzu haka lauyoyi sun yi gangami domin maka shi a gaban sarkin Katsina da kuma sarkin Daura bisa zagin manyan cikin jihar Kano da ya yi. Wannan lamari ya girmama, inda mawaƙin Dauda Kahutu Rara dai an kai sa kotu, sannan kuma ga ƙara a gaban sarakunan cikin jihar tasu na Katsina akan zagin manyan cikin jihar Kano da yake yi, inda wannan lamari dai ya kwaɓe a yanzu. Kuma sauraro na san zaka so ka ji cikakken lamari da kuma bayani dalla-dalla. Ka biyo mu a cikin wata tasha mu mai suna Daular Arewa yanzu nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa wannan tasha mu mai suna Daular Arewa TV. To da Allah, wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangula mana subscribing, kana ka danna mana alaman karrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun dora. Mun gode da kallon wannan tasha mu mai suna Daular Arewa da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel din tamu mai dimbin albarka. So mai sauraro, ka karkaɗe kunnen ka, sannan ka gyara zama domin jin yadda lauyoyi suka yi gangamin mawaƙin Dauda Kahutu Rara a gaban sarkin Katsina da kuma sarkin Daura, bisa a gargaɗe shi, in kuma ba haka ba su ɗauki mataki akan zagin manya-manyan cikin jihar ta Kano da mawaƙin Dauda Kahutu Rara yake yi. Tun a baya mawaƙin Dauda Kahutu Rara ya kira Malam Ibrahim Shekarau da suna Duna ɗan baki Barawo, a yayin da kuma Malam Ibrahim Shekarau mutum ne mai daraja a cikin jihar ta Kano. Ya yi takarar gwamna shekara 8, kuma ya yi sanata, sannan kuma ya yi takarar shugabancin ƙasa. Mutum ne babba a cikin jihar Kano wanda ana ji da shi a yanzu haka. Ya kira injiniyar Dr. Rabi Musa Kwankwaso da tsula. Injiniyar Dr. Rabi Musa Kwankwaso mutum ne babba a cikin jihar ta Kano. Ya yi takarar shugaban ƙasa, ya yi gwamna sau 8, sannan shekara 8, sannan kuma ya zo ya sanata shekara 4, inda shi ma a yanzu haka mabiya bayansa suna nan sun ce ba su yadda akan wannan lamari na zagin nashi ba. Sannan kuma Sunusi Lami da Sunusi, tsohon sarkin jihar ta Kano, Sunusi na biyu, mawaƙin Dauda Kahutu Rara ya kira shi da cirki, inda kuma a yanzu haka wannan lamari dai yana trending a cikin jihar ta Kano. Shi ma an fara zagin mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rara bisa zagin manyan shugabannin cikin jihar ta Kano da yake yi. A yanzu haka dai lauyoyin sun ce ba su yadda ba da wannan lamari na wannan zagin shugabanni da ake a cikin jihar ta Kano. Kuyi ne suka kai mawaƙin Dauda Kahutu Rara ƙara gaban sarkin Katsinan, sannan kuma sun ce tabbas ya kamata a ce an yi wa mawaƙin Dauda Kahutu Rara hukunci, idan kuma ba haka ba za su ɗauki hukunci bisa na shari'a kamar yadda doka ta tanadar. To mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan bidiyo da muka maka? Ya kamata a ce ka turo mana sakonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu, kai mana comment, domin kuwa muna yin duba duk sakonnin ku da kusa baya, kuma na a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu ba maka kautawa. Ku ci gaba da ziyartar wannan channel din tamu mai suna Daular Arewa TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kano din da ma labaran siyasa gabaki daya. Mun gode sosai da gudunmawar kallo.